Bidiyon mu ne na zo muku da wani website wanda zaka na iya samun dala 10, dala 20, dala 100, dala 200, dala 500 ya danganta dai. So wannan wani website ne wanda zaka dan je ka dan yi dan wani aiki, ba wai kuɗi zaka sa ba ko kai investing ko kuma kai monetizing na website ɗin. Ko da baka da website zaka iya samun kuɗi a cikin wannan website ɗin. Kawai zaka je ka dan musu dan wani aiki ne, su kuma da suna biyan ka kuɗi. So daga cikin abubuwan da zaka na yi a cikin wannan website ɗin suna biyan ka, na farko akwai kallon talla. Zaka je ka kalli wani talla na dan sakonni haka, su kuma za su biya ka. Akwai playing game, zaka je ka buga ƙwallo. Akwai offer, akwai ƙwallo zaka je ka buga game haka kawai dai su biya ka. Akwai offers, akwai survey da dai sauransu dai duka zaka je ka yi, su kuma za su biya ka. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara bidiyon. Amma kafin nan kar ku manta da follow, like and share. So sa'annan kar ku yi skipping na bidiyon, ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So da farko za ka shigo cikin browser na wayarka kamar haka, za ka danna wajen searching. Idan ka danna ka rubuta tech.com.ng kamar haka, sai ka danna go. So bayan ya kawo ka kamar haka, za ka yi ƙasa. So ga yanda aka saka yadda za ka samu dala 110 duk bayan awa 24 kullum. Kawai za ka danna kansa haka. Idan ka danna kansa nan, duk wani ƙarin bayani ne game da yadda abin yake ne haka. So shi nan, so za ka zo can ƙasa inda aka saka wannan shine link ɗin nan, ga yanda na sa danna nan danna nan. So za ka danna kansa. Idan ka danna zai ka can website ɗin. So bayan ka danna dai kawo ka website ɗin kamar haka. Idan ya kawo ka, so wannan log out domin na za ka yi register. So wannan log out sai na gwada muku yadda za ka yi register. So bayan ka shigo, ga anan yadda aka saka register a saman nan, za ka danna kansa. Idan ka danna gashi nan, zai kawo ka nan da aka sa username ɗinka, nan ka sa password, nan ka sa confirming password, nan za ka sa email ɗinka. So nan da aka sa date of birth ɗinka, nan da aka sa verification code ɗin nan, nan za ka saka referral ɗin nan. So idan ka bi ta yanda na nuna maka, shi kenan zai wuce da kai. So bayan ka yi register, bari mu shiga nuna muku yadda. So bayan ka yi register dai buɗe maka kamar haka, ka gama da su tura ma da code ta cikin Gmail ɗinka, kai confirming na account ɗinka, kai verify ɗinsa. So bayan ka shigo shi kamar haka yadda kuke gani. So ga nan zaɓin farkon da aka saka view advertisement ɗin nan. So gashi nan. So nan da aka je ka kalli advertising ne na ɗan sakonni haka, za ka kalli talla, duk talla ɗaya baya wuce sakonni haka. Gashi nan ga kuɗin da za ka samu, ka samu 0.001. So in ka kalli talla da yawa za ka ga ka samu kuɗi sosai gaskiya. Gashi nan kawai duk wanda kake so da ka danna ka yi biyu ɗinsa a kansa. So nan ga survey ɗin nan, shi ma gashi nan kowane guda ɗaya za ka samu ya fi kuɗi ma. Za ka samu 0.6, wannan 0.7, wannan 0.5 hakan nan. To sai ka zaɓi wanda kake ga zai fi maka, za ka yi. So ga su nan dai. So na ga games nan kuma gashi nan da ka zo kai play ne, game ne kamar haka. Aka zo kai play duk game ɗin in ka buga za ka samu 0.001. So kaga in kai da yawa za ka samu kuɗi sosai gaskiya. Nan ga offer, za ka zo ka zaɓi offer da kake so ka yi. Gashi nan shi ma za ka samu wannan sosai. Shi kuma za ka samu cent ne. Idan ka samu za ka yi converting ɗin sai da kuɗi. Nan ga wajen coins nan. So shi ma gashi nan. Shi kuma za ka je ka yi downloading na wani, za su baka kamar application na wani haka, ka je ka yi downloading ɗinsa. In ka yi downloading ɗinsa za su baka coins guda kaza. Shi ma za ka iya zuwa ka yi converting ɗin sai da kuɗi. So kamar wanda kuke gani ga wannan game ɗin farko, wannan application ɗin farko, idan ka je ka yi downloading ɗinsa za ka samu coins 8,719. So za ka iya zuwa
ka duba ka ga wanda zai fi maka. So gaskiya ni ina ga wannan zai fi na biyu, na kallon tallan nan biyu, advertisement ɗin nan zai fi kama. So za ka iya zuwa ka kalli talla haka, duk talla ɗaya za su baka wannan. So bayan ka gama wannan ɗinka dai, bayan ka gama kallon duka tallallukan, za ka sake dawowa bayan wani lokaci ka yi refresh, za ka sake ganin sabbin tallalluka, za ka zo ka kalla ka wannan. So yanda za ka cire kuɗinka kuma kawai shi ne, so let me back. So yanda za ka cire kuɗinka, so kuɗinka daga zaran ya kai $2 kawai za ka zo nan wajen your payment ɗin nan, za ka yi requesting na payment, za ka gani, za ka ciccike da PayPal ne da yawanci ake yi, ko da ba PayPal ba ma za ka yi da Pioneer account. So kuɗinka kana samun $2 za ka zo ka yi requesting, su kuma za su tura maka da kuɗinka. A nan wajen da kana ganin balance ɗinka, so da yake wannan sabon account na buɗe, so a wajen da kana ganin duk balance ɗinka a nan saman nan. So jama'a, a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta da follow, like and share.